mutum na farko. Bismillah. To good morning ko da yake ai Shikenan ai ba komai. ta musabaha musulunci ce kuma abin nan Saboda yanayin ƙasar, yanayin halin da ake ciki ba matsala. to Allah ya kyauta Allah ya kare ni Amin. Menene yake tafa da kai? to ka san likita saboda wannan yanayin matsalar cuta da ta zagaye duniya Na'am. kuma mutum ya dawo daga tafiya aka ce ya kamata in an samu haka a je asibiti domin tabbatar da mene ke faruwa saboda ka a fada cikin matsala wannan ce ta sa daga cewa ya kamata a ce an zo asibitin domin a gwada a ga yaya idan mutum lafiya lau yake shi kenan sai a bar mutum ya shiga cikin jama'a kenan kuma Haka ne. Wannan shine daman abin da ya kamata a ce ana yi. Gaskiya ka yi tunani mai kyau. Wato da a ce ana samun mutanen da za su na yin tunani irin na. To da a ƙasar nan tamu ba za a samu mutane da yawa da suka kamu da wannan cuta ba. Gaskiya abin ya burge ni sosai. Ina ganin sai mu yi. to mu je mu gani Yawwa shi matafin yanzu a halin da ake ciki yana ina ne. ai ni ne matafiyin likita A'a, likita, ya da ganka a kasan benci. Lafiya? Da ganka a ƙarƙashin benci? Me ya faru ne? Kai maza ka je a rufe gafinci. Kowa sai an tare shi. Mene ya faru? Wanda kuwa gaisa da shi. A nan da coronavirus.